uwa barkamu da kasancewa da Arewa Teacher a daidai wannan lokaci. A yau cikin tutorial din namu shine zamu yi bayanin yadda ake wato canja suna a Gmail account. Wato in ya kasance cewa sunan da kake amfani da shi a sunanka da sunan mahaifinka ba daidai bane ba, kuma kana so ka canja shi ko kuma ka sa hoto a kan Gmail din naka, to yau zamu yi bayanin yadda ake yin wannan. Aje ka fara ziyartar Opera ko kuma inda kai login na shi Gmail din naka, kamar misali wannan. Yanzu bari mu jira Opera ta bude. So in ya kasance ya bude kamar yadda yake a nan wajen, sai ka yi searching na Gmail din naka. Bari mu yi searching na Gmail a nan. Yanzu bari mu yi login in na shi. So bari mu duba Gmail din sai mu shiga cikin sa. Mu je ne. Wanda shine zamu gani a in ya shiga shine zai kawo mu nan wajen. So daga nan zamu taɓa wannan abun na sama, wanda shine zai kawo mu nan gun, wanda zamu ga dukkan inbox da wani streaming da send mail da wasu abubuwa dai. So daga nan zamu taɓa wannan nan wajen inda nake taɓa wannan, wanda shine zai kawo mu nan wajen. So daga nan wajen akwai manage your Google account nan kenan, wanda shi zamu taɓa domin ya bamu damar da zamu bude kamar dashboard na shi wannan Gmail din namu. So daga nan wajen gashi ya bude mana dashboard na Gmail din, wanda anan zai bamu damar da zamu iya canja number, zai bamu damar da zamu canja date of birth da hoto da kuma sunan da muke aiki da shi. So daga nan wajen ga personal information ko info sai mu taba shi, wanda mun taba personal info shine zai kawo mu nan wajen. Daga nan ga password, ga email, ga number waya da muka sa wanda zamu iya canjawa ko kuma wani abu makamancin haka. So daga nan tunda mun ce zamu canza suna, gashi a nan wajen akwai name, wanda mun taba name din shine zai kawo mu nan wajen, wanda zai bamu damar da zamu canza suna ta hanyar taba wannan pencil din kamar yadda yake a nan wajen, wanda a nan shine zamu sa suna na farko, wanda kamar shine zamu sa sunan mahaifi ko wani abu makamancin haka. Yanzu bari mu yi misalin abun haka. So daga nan zamu zo mu goge wannan, sai mu sa sunan da yake na mahaifin namu ko wani abu makamancin haka. So daga kasan nan sai mu taba wannan alama na don kamar yadda na taba, wanda shine zai canza sunan daga wancan Arewa Teacher din ya koma Adam Umar. So daga nan sai mu taba back kamar yadda na taba, wanda zai dawo da mu kuma dunan gashi. Daga nan mun canza suna. So daga nan za mu zo nan ma misali akwai kuskure a wajen date of birth din mu ko wani abu makamancin haka, shi ma za mu zo mu taba, sai mu zo daga nan sai mu taba wannan pencil din, wanda shine zai ba mu damar da za mu zabi watan da aka haife mu. Gashi daga nan wannan effect din mu taba shi, wanda daga nan zai ba mu dama mu zabi wata da aka haife mu. Sai nan zamu zabi rana, sai nan zamu zabi shekarar da aka haife mu. So bayan mun gama shigar da nan sai mu dawo da baya, wanda a nan misali ya kasance mun zabi mail ne, to zamu iya zuwa mu zo mu canja. Mun zabi kamar jinsin mace ne, zamu iya dawo da shi mu canja, dawo da shi jinsin namiji. So daga nan wajen akwai password, wanda shi ma password din zamu iya canja shi, wanda kafin ka canja password dole ka sa wancan password din naka na da kafin ka samu damar da zaka canja wannan. So za mu zo in password ne ma, za mu zo nan za mu taba wajen save password sai mu canja shi. So bayan mun zo daga nan kuma za mu iya zuwa mu kara number ko mu cire number da muke aiki da ita a email din, wato za mu iya dada wata number ko kuma mu cire wannan wacce take existing akai. So daga nan wajen za mu iya zuwa mu zo mu kara wata email din da in wannan email din namu ya samu matsala, za iya tantance mu ta wacce email din da za mu dada, wanda mun zo za mu taba nan wajen ne, da in ya bude zai nuna wannan wajen. Daga nan an ce a dada recovery email, wanda muna taba shi ne zai ba mu damar da zamu shigar da wata sabon email a ciki, wanda za a tura code ta cikin email din, sai mu zo mai verifying, wanda za ta zama cewa kamar ta yi linkin da wannan email din namu, wanda ko da mun manta password ko kuma mun layin da muka bude da shi ya bata ko na amma kamar haka, to zamu iya amfani da wancan ɗin email din da muka sa wajen gyara wannan email din namu. So idan muna so kuma mu canza hoto, so daga nan zamu zo mu taba wannan alama, wanda shine zai bamu damar da zamu dauko hoto daga cikin wayar mu, wanda zamu zo daga nan zamu yi clicking akan wannan nan wajen, zamu taba shi kuma yadda na taba, wanda shine zai bamu damar da zamu select na hoto kamar yadda yake anan. Daga nan zamu zabi document, mun zabi document shine zai kawo mu kamar cikin gallery na wayar mu ko kuma wajen da zamu select na hoto kamar yadda yake anan. Sai mu zabi inda shi hoton yake, sai mu zo mu sa misali bari mu sa hoton wannan shi. Daga ne yana dauko shi daga kan wayan namu, yana kawo shi kan shi Gmail din namu kenan. So daga nan zai ba mu damar da zamu yanki inda muke so mu sa hoton kamar haka.
So bayan mun gama cropping na hoton, daga nan sai mu taba shi set as profile picture, ya karisa. So daga nan gashi hoton ya hau. So haka ake canza suna da kuma date of birth da number waya a Gmail account. So a nan za mu dakata, sai mu haɗa a wani tutorial in Allah ya kai mu. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren waɗannan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa.